shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini, ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Assalamu alal Husaini wa ala ali bin Husaini wa ala auladil Husaini wa ala ashabil Husaini, waɗanda Karbala su an ka cuta. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Rabbi salli ala Muhammad wa ala ali bait Muhammad, ma'ana zil qurba a'immat ali Fatima Hassan Husaini, wanda su ne hirzi a guna. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Alkamuna idakumaini, dan podiyo sharbudini, wanda shi ne yayi mana nuni, nasuwani zagzagi mazalumi, wanda shi ne an ka cuta. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Ala rasulillah jaddil Husaini, Husaini minni wa ana min Husaini. Ahabballah man ahabbal Husaini. Allahumma la an qadalat Husaini kana Husaini. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Imam Husaini ya bar Madina, izuwa Makka domin ya zauna, dan kar a yaɗa fasadi da barna a cikin addinin Islama. Hakan Yazidu ya ɗaura niyya. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Yayi aikin haji ikiwana, amma ka kuja ahalina, bai gama ba ya Tanzania, izuwa Umara Husaini, shi da dukkan ahalinsa. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Mutanen Kufa suka yi kiran shi, wai ya zo za su taimake shi, shi da dukkan ahalin shi. Kan ya zo sai sun ka canza ra'ayinsu akan Husaini. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah. Assalamu alaika Husaini. Ashe
su yasa aka kame shugabansu domin karsi wa Hussein mubai'a sai kalilan suka bi Husaini. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Suna a hanyar tafiyar su izuwa Karbala dukansu, suna isa aka kewaye su, dan Sa'ad da duban mayaka sun kayaki Husaini imami. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Husaini ya cewa zai taimake shi, Abdallah da ruwa a bashi, har mala sai ya saka mashi, sai ya harba wuyar radi'i jinjiri dan Imam Husaini. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Zainul Abidin sai ya tashi dan nufin zai taimake shi, ba lafiya kuma a kare shi, sai da Zainab ta rike shi, Imam Husaini sai ya ce ta kula da shi. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Sakin ukaja Abbas ya tashi, Kamal bani Hashim dan uwan shi, yayi alkawari inda ran shi, ba za a kai ga Hussein dan uwan shi, sai inda babu rayuwar shi. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Ya je kogin Abrat da kanshi, ruwa ya ɗebo wa ‘yan uwan shi, Banu Umayya sun ka tare shi, ruwan kibau suka mai a idan shi, sun ka yanke hannuwan shi. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Sun ka su suka yi na Dimashka, tun daga Karbala suka yi ta duka, sun ka ɗaure wuyansu da sarƙa, babu takalma a kafarsu, zafin saharar na da kuna. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Lokacin da suka isa Dimashka, fadar Yazidu makiyinka, la'anatillahi alaihi, yana kiransu da firzunoni, wawuwa ‘ya'yan annabina. Ya shahidi ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Anabnu Fadima Zahra'u, binti Rasulillah Aura'u, Anabnu Ali Amin
sanarwa mutanen Damaska. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Nai kiranka imam ka amsa, duk da na sani ina da nisa, zuciyata duk ta irasa, gashi banda suka Husaini, wadda zan zo gunka na ganka. Ya shahidi, ya shahidi Aba Abdallah, assalamu alaika Husaini. Ya shahidi, ya shahidi